أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد ‘yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka Africa TV3 a cikin wannan shiri namu na fa'idar azumi a jikin ɗan adam ko kuma lafiyar mai azumi muna muku barka da dawowa yau rana ta 12 a wannan wata na Ramadan mai albarka. Yanzu dai azumi ya fara zama jiki, muna ta kan bayani akan watakila fa'idar ruwa a jikin ɗan adam da kuma amfanin kula da shan ruwan da koyan ɗabi'ar a sha ruwan. To jiya mun yi magana akan ruwa wanne iri ne, mun tsaya a inda likita ne zai sa mutum ruwan. Na ce na farko dai zai iya bashi ruwa na gishiri da suga, ana kiransa oral rehydration solution ko therapy, ORT ko ORS. To idan likita ya fahimci cewa ana buƙatar ruwan, kuma misali mutum ba za a iya sa mushi drip ba saboda akwai cututtukan da misali bayan da za a ce likita ya kwanta da kai ya sa maka ruwa sai dai a gurin da akwai sa ido sosai da lura. Kamar misali mutum yana da ciwon zuciya ba ta iya buga jini da kyau, to wannan a likitance haramun ne ma a sa mutum ruwa, sai dai idan an zo waɗansu yanayi na musamman wanda kuma ba kowanne likita zai irin wannan ba. To ina fata an fahimci wannan. To idan likita ya zo ko dai ya bada wannan oral rehydration solution din, to ko kuma a ce za a sa drip ne. To jiya na yi maganan cewa shi drip ya kashi-kashi ne. Akwai drip da za a sa mutum wanda kawai siga ne a ciki sai ruwa, yanayin irin wanda ake sa mace wacce ta zo haihuwa ta galabaita ta gaji, abin da take bukata shine kuzari da yunkurin da ta turo yaro, so sai a sa mata ruwa mai sukari. Shi wannan sukarin dama to energy kamar bulkodi ne shi, ƙarfi lokacin da kake buƙatar sa, haka masu rediyo suke cewa in aka sa musu za su samu ƙarfin kuzarin da za su haihu lami lafiya. Akwai kuma ruwa da yake da ɗanɗanon siga ɗin da gishiri, kamar dai ruwan oral rehydration solution ɗin mai gishiri da siga, shine za ga an ce 0.9% dextrosaline, za ga wani an ce mishi half strength diaros, half strength saline, wato duk turanci ne na likita wanda daidai yanayin mara lafiya, wani yaro ne wani babba ne wani kuma irin ciwon sa abin da yake bukata ba sigan bane kawai yake bukata, bayan sigan ma yana bukatar waɗansu sinadarai, to shine sai a zaɓi wanne ne ya kamata ya dace a sawa mutum saboda a ceto yanayin rashin ruwan da yake jikinsa. To idan aka zo aka samu mutum wannan shi ma mai ɗan gishiri mai abin ɗin, to zai ya zama da cewa duk sassan jiki za su dawo da kuzarinsu da martabarsu, komai ya fara aiki ne ke. To menene rashin fa'ida ko kuma matsalolin da suke tattare da rashin ruwa a jikin ɗan adam? Shi ruwa a jikin ɗan adam amfaninsa babu iyaka. Na farko dai kamar yadda muka ce kashi 80 cikin 100 na jikin kowane ɗan adam ruwa ne. Kuma mun yi magana cewa jini shi ne yake ɗaukan duk wani sinadari ya zagaya da shi a jiki. To idan jini ke ɗaukan sinadari ya zagaya da shi a jiki, zuciya in ta buga jini, ai wani jinin yana tafiya timbi ne, wani ya tafi kwakwalwa, wani ya tafi ina ne. To in aka kalli yanayin yadda Allah ya halitta hanyoyin jinin, hanyar jinin da take tafiya kwakwalwa straight da ɓangaren jiki in aka buga, jini ne wanda ya dawo daga huhu ya ɗauko iska mai gas ya haɗu kuma da abincin da ya dawo daga ciki, saboda dama abinci ana ɗebo shi daga ciki, daga tumbi zai biyo ta cikin hanta a tace wani ƙwayan cuta da duk wani abu da zai iya lahani a jikin ɗan adam, sai a tura shi ɓangaren zuciya na dama, sai tura shi huhu a ɗauko iska mai gas. To shi kenan an haɗa komai, kayan aiki ya haɗu, sai kawai a tura inda za a je aiki da shi. To sai jini ya tura ya tafi kwakwalwa, wani ya tafi sauran sassan jiki. To idan ya zama da cewa jinin nan shi kuma ruwa bai wadace shi ba, ya yi kauri, za a samu matsala. To an nuna min lokaci ya kawo jiki, ya kamata mu ja labulen shirin a nan. In Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu ɗora akan fa'idar da ruwa yake yi da kuma rashin sa take kawowa matsaloli a jikin ɗan adam.
wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.